wani gundumurkeken ɗan iska ko gundumurkeken mahaukaci tantirin jahili da bai san me yake ba, wai mutuwar mai girma jagoran addinin musulunci na ƙasar Iran da duniya gaba ɗaya Ayatullahi Ali Khamenei, Allah ya ƙara yarda a tattare da shi saboda ƙadarin Muhammadu Rasulullahi da ahalin gidansa. Dan uwa mai saurari, wannan ka iya tura min shi zuwa gaba. Wai yana buɗe baki har yana kiransa da kalmar da ko shi bai san ma'anarta ba, ko kawai jin daɗin faɗarta da yake a baki, yana kiransa da kafiri, wa iyazu billahi. Wai ya ga har mahukuntan ƙasar Saudiya sun ji, yana ganin ba daidai ba ne. Kai dai ka cika tantirin ɗan iska, ka cika tantirin mara albarka, ka cika tantirin ɗan iska, ɗan gidan shashakai, wanda baka san kanka ba, wawa. To irin ku suna nan dubun dubata, wallahi tallahi, irin ka kam ahalinka wala ba su samu irin ta Ayatullahi Ali Khamenei ba, wallahi ba za su samu ba. Kuma mutuwar Ayatullahi Ali Khamenei shahadarsa ta nuna cewar musulmin duniya za su iya haɗuwa a guri ɗaya, rankatakaf baki ɗaya domin magance matsalolin al'umma. Domin ya nuna maka cewar shi uba ne, jagora. Ka duba al'ummarsa da al'ummatan duniya waɗanda suka san me suka fahimci rayuwa, suka gane me ake ciki, suka gane me siyasar duniya da irin sharri da makirce-makircen da turawan yamma, yahudawan yamma da na gabas suke haɗawa. Yau Allah ya warware cikin yan kankanin lokaci. Wawa da baka san kanka ba, tantirin ɗan iska mahaukaci. Domin wanda ya san kansa ba zai gaya wannan dattijan arziki, masoyin manzan Allah, wanda yake jaddada kalmar Allah a ko'ina, jama'a su zo su damfara ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gaya masa wannan kalmar ba. Sai dan iska irin ka, tantirin dan iska, tantirin mahaukaci. Irin ku suna nan ba su da adadi. To amma iyayen gidanka ma sun haƙura, tun da kaga har Saudiya sun je sun haƙura, dama ba yin kansu bane, abin da duniya ta sani ne. Watan jama'a, tun bayan da aka kashe shugaba Khomeini, shugaban dakarun juyin juya halin musulunci na jamhuriyar musulunci, ban taba zubar da hawaye wai dan jin zana'iza ta ba, sai wannan karon da na ga 'ya'yansa guda uku wa'innan da kuke gani suna kuka da hawayensu, suna zubar da hawayensu. Wallahi a nan take da ni tuna abun, a nan take ni ji abun ya ƙara so saman zuciya, ban sassan da ni zubar da hawaye ba. Wa'innan da kuke gani su ne 'ya'yan shugaban dakarun juyin jihali Ali Khamenei. Wa'innan da kuke gani guda uku nan, ga suna na saka muku fotonsu nan. Wa'innan na gefen nan, wannan shine Mujtaba Khomeini, wanda a gefen nan, wanda a baki. Wa'innan ko kwara uku su ne 'ya'yan shugaba Khomeini. Kenan yana da 'ya'ya hudu, wa'inda ko yanzu a ce Mujtaba Khomeini ya bar duniya, to ko yanzu yana da 'ya'ya hudu wa'inda za su tsaya wa kasar Iran tsayin daka. Saboda haka ai sai dai mu ce alhamdulillah, ubangiji Allah ya dafa musu, ya taimake su, Allah ya bar. Wato jama'a, 'yan ta'addan Mali sun samu nasarar harbo jirgin Rasha da ke cikin kasar. Kun san akwai sojojin Rasha a cikin kasar Mali, to wa'innan sojojin Rasha din suka tashi da helicopter wajen kai farmaki a inda wa'innan 'yan ta'addan sun samu nasarar harbo wannan helicopter, wannan jirgin, kamar yadda kuke gani. Gashi nan na saka muku. الله أكبر، الغيثة لله ولرسوله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الغيثة لله ولرسوله وللمؤمنين. الزواد شديد، الزواد شكا، الزواد فرتوشو، الله أكبر. To jama'a, mu ci gaba da sa Mali cikin addu'a, ubangiji Allah ka magance mata wannan matsalar tsaro, domin matsalar tsaron ta yi kamari har ta kai ta kawo a ce dan 'yan ta'adda suna da motocin yaƙi nasu na kansu. Wallahi abin ya wuce wuri, ubangiji Allah kai musu maganin wannan.